Ameer. Kai Ameer. Kai Ameer. Ameer. To shi kenan karka fito. Sai na sa ɗan sanda sun tafi min da kai. Sun je sun hukunta min. Da Allah ji wannan irin aiki. Ji wannan irin aiki. Kun sa ka ta kuɗi ba so. Ka ƙarya kake. Wallahi kuɗi ba so. Wallahi ƙarya kake Ameer. Sai ka biya ni kuɗi na. Kuɗin ɗan maraƙin nan sai ka biya. Don ana kuɗi su zaki ja abiya ina? Kwarai da gaske kuwa. Naka ne? Duk abin ki na wana. Komai na ki na wana. Shi yasa ka cinye. Ni ban canye ba in ni kuɗi na biya. Au, ni kuma sai in zauna sai san da kai kuɗi ka biya ni. Ba na kama hanya ba. Hanyar ina? Hanyar fita waje? Hanyar kuɗi. Ban ga alamansa ba. Har TV na soyi, har TV na soyi. Gashi na. Na sai TV, na hawa siyan leda. Leda mi? Leda tsaka. To ni ina ruwana da tibin ka? Ina ruwana da ledan ɗaka? Ni kuɗin ɗan maraƙi na nike so. Ana biya. Yaushe? In na samu. Ameer. Ameer. Kai ba ka so mu kwashe lafiya da kai ko? Ana kwashe ni mata sai yasa ne ara. Abokina ne ara ga amma haya ta ba ta lahiya. Ne ara mun ka ta asibiti. Sai sa kuɗin ma sun ka kare. Amma da haka ba ina. Jirgi.